Na fara. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a wannan cibiya tamu mai albarka wato Fadimatu Islamic and Herbal Center da ke nan garin Gaida cikin jihar Kano, Najeriya. A wannan cibiya yau mun kawo muku wannan sabon maganin namu wanda kuka daɗe kuna jira bai fito ba. Cikin yardar Allah dama kun riga kun sani cibiyarmu kullum tunaninmu ya za mu faɗaɗa bincikenmu wajen gano wasu abubuwa da da babu su, saboda kullum ɗabi'a ta mutum canjawa take sakamakon ciye-ciye na zamani da babu su. Ba wani abu bane, mun kawo muku wani babban magani, shahararren maganinmu wanda muke ce masa zuman maza. Kamar yadda za ka iya gani an rubuta man power and delay, ma'ana zuman maza. Wannan shine zuman maza. Kai da jin sunansa ba sai an gaya maka ba, ka gane ma'anar wannan magani namu. Wannan magani ba cika baki muke ba, sai da muka yi abin da malaman musulunci suke cewa a tajribat, ma'ana gwadawa kafin mu fitar da shi. Amfanin wannan magani bisa duba da matsalolin da suke faruwa ga mazajen wannan zamani akan gaggawar inzali. Wannan gaggawar inzali mun fahimci wani ciwo ne da yake damun al'ummar wannan lokaci, wato sur'atul azab, gaggawar inzali. Za ka ga mafi yawan mazaje su je ga ainihin gonakinsu, amma kankanin lokaci, wani ma minti 2, 3, 5 haka ya gama ainihin aikin gonar. Kaga wannan ai ta shafi ko a ce yana nasaba da matsala ko rashin lafiya na jikin ɗan adam. Shi yasa muka yi ƙoƙari, muka ƙirƙiro, muka nemo, muka haɗa muku wannan magani. Ba wani abu bane, zuma ne tatacciya a cikinsa wanda ba shi da wani mis a cikinsa. Muka haɗa shi da abokin gaminsa, wato wani itacen saiwa kamar yadda kuke iya ganinsa a cikin nan. Wannan zuma ne tatacce wanda alhamdulillah kowa ya samu a wannan cibiya. Mu muna da yanda ma muke kiwon zuman mu a ƙungurmin jeji, duk za mu nuna muku da ainihin fasahohinmu na zamani da yanda muke kiwonsa. To wannan zuman kamar yadda kuke gani shine ake samu a ɗan tsiyayo shi ɗan kaɗan, kamar inda kuke ganin sa. Zuma ne tatacce fiwa wanda ba shi da wani garoye da komai, kun gan shi kamar yadda kuke gani. To wannan zuma cikin yardar Allah idan aka same shi, shine fa ake ɗebo wannan garin magani. In aka ɗebo garin maganin nan a zuba a cikin wannan zuma, a nemi ɗan ruwan zafi, a juya a sha. Ba cika baki muke ba, kowanne irin gaggawa ce take damun namiji, insha Allahu matukar yayi amfani da wannan dos, ma'ana in nace dos, gaba ɗayan wannan robar daga farkonsa har gamawa tsawon kwana 10, apart from abin da ake cewa gaggawar inzali, insha Allahu an wuce wurin.